nan kuma idan ka duba zaka ga kana yin register za su baka welcome bonus naira 700 directly za su baka ita a nan my balance din nan. Assalamu alaikum, barkanmu da ƙara kasancewa cikin channel ɗin nan mai albarka Usainul Khairi Tech. Yau insha Allah mun zo da wani platform wanda zaka inga samun kuɗi ba kaɗan ba a cikinsa. Zaka samu kuɗi a cikinsa ta wannan hanyar idan ka kalli bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Ba tare da bata lokaci ba, idan wannan ne farkon shigowarka cikin channel nan, kar ka manta ka danna alamar subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa. Ta haka ne daga mun saki sabon bidiyo za a sanar da kai kai tsaye. Ku duba description na wannan bidiyo, zan ajiye link na wannan platform, sannan kuma ku duba comment section, zan ajiye link na wannan platform din. Kana danna link din directly zai kai ka wannan page kamar haka. A nan gurin anan ne ake buƙatar ka sa number wayanka kamar haka. Nan kuma zaka ga wani rubutu nan a nan gefe, sai ka kwafi rubutun ka ɗora shi a nan gurin haka. So bayan ka gama sai ka zo nan inda aka rubuta password din nan, sai ka rubuta password ɗinka kamar haka. So kamar yadda kuke gani an buƙaci a sa password a nan, sannan kuma nan an buƙaci ka ƙara maimaitawa. Bayan ka gama sawa sai ka taɓa alamar register. Kana taɓa alamar register, gashi nan za ku gani congratulations, be the first to learn about upcoming investing plan and events. So kana tashi idan kana so zaka download din application din, sai ka taba alamar nan ta download app. Idan kuma baka bukata sai ka taba wannan X din, ma'ana ka kori wannan tallar da aka yi mata downloading din application. Dan kuma idan ka duba zaka ga kana yin register za su baka welcome bonus naira 700 directly, za su baka ita a nan my balance din nan. Sannan kuma zaka ga nan tsararrukan su ne wanda idan ka sa kuɗi da akwai kullum kuɗin da zaka dinga samu, sannan kuma adadin kuɗin da ka sa adadin kuɗin da zaka samu. So kamar yadda kuke gani akwai nan daily income, shine zaka dinga samun naira 50 kullum ba tare da ka taba wani waje ko kayi wani abu ba. Kawai idan ka sa naira 5,000 zaka dinga samun wannan kuɗi ko da yaushe. Akwai total income gashi nan za ku gani naira 90 zaka samu wannan kuɗi na sama, sannan kuma zaka iya samun kuɗi ta cikinsa. So wannan platform din dai a takaice dole sai ka yi recharging ɗinsa sannan zaka dinga samun kuɗi a ciki. Idan ka sa 10,000 gashi nan zaka dinga samu, wannan shine daily income ɗinka, nan kuma total income ɗin da zaka dinga samu. Sannan kuma idan 3,000 ka sa nan ma zaka gani gashi nan zaka inga samun kuɗi, daily income ɗinka gashi nan 300, sai kuma total income gashi nan 27,000. Saving income kuma saving time kuma kwana 90. So idan kana so zaka yi recharge ɗin wannan platform ɗin, ka sa kuɗinka a ciki. So ta yaya zaka sa? Sai ka zo ka taba alamar nan kamar haka. Idan na 3,000 kake so sai ka taba alamar 3,000, idan kuma na 5,000 kake so sai ka taba alamar 5,000 din. Misali yanzu ina so zan yi na 3,000 kamar haka. Kana tabawa directory zaka gani gashi nan price din kuɗin da zaka sa, sannan ga daily income ɗinka 300, you will withdraw this every 4 days. Sannan kowane bayan kwana 4 zaka iya yin withdraw din kuɗinka ba tare da ka sha wata wahala ba. So idan kana so zaka sa kuɗin sai ka zo ka taba alamar buy now din nan. Kana tashi zaka ga akwai gateway 1, gateway 2, gateway 3. So kana tashi sai ka taba alamar recharge din nan kamar haka. So bayan ka taba za ku gani gashi nan amount din da zaka biya, sannan gashi nan pay with bank transfer ko kuma pay with card. So mostly gaskiya pay with transfer din nan yafi daɗin sha'ani, saboda shi wannan pay with card din zaka sa debit card ɗinka ne kai amfani da shi. Idan kuma pay with bank transfer ne zaka dinga biya ne da transfer na banki. To kana tashi sai ka taba pay with transfer din nan. Bayan ka gama za a nuna maka account number da zaka sa kuɗi a ciki, sannan kuma da sunan account number din, ma'ana sunan bankin da za a sa kuɗin da kuma account name. So za ku gani gashi nan detail din kamar haka, detail din gasu nan. Kana tashi sai ka dauki information din kamar yadda suka bayar. Kana gama sai ka zo ka taba bayan ka tura kuɗin sai ka taba alamar confirm payment din nan.
kai tsaye zai wuce a yi confirming din kuɗin da ka biya, daga nan kuma za ka dinga samun wannan kuɗi da ake magana. Sannan idan kana da wani question ko wata tambaya akan wannan platform wanda baka gane ba, nan shine customer services ɗinsu, kana tashi sai ka taɓa wannan alamar kamar haka. Kai tsaye zai bude maka wajen nan, gashi na rubuta tell us more about what you need. Kana tashi idan tambaya kake da ita sai ka rubuta kamar haka din nan. So kamar yadda kuke gani gashi nan nayi tambaya a ciki how to recharge. So misali a ce ban san yadda zan yi recharge din ba, kana tashi sai ka tura, kana tura za a yi fara turo ma sako directly kamar yadda kuke gani. Minimum recharge amount is naira 3,000. So ta wannan hanya ce zaka dinga bi kana zance da masu wannan platform din, kuna ganawa, suna ƙara fahimtar da kai akan abin da baka gane ba. So ba tare da ka sha wata wala ba, zaka samu kuɗi a cikin wannan platform. Idan wannan ne farkon shigarka a cikin channel din nan, kar ka manta ka danna alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa. Ta haka ne daga mun saki sabon bidiyo za a sanar da kai kai tsaye.